Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar da muka alƙawari cewa yau insha Allah za mu kawo ragowar inda muka tsaya CSS. Mun yi class, mun yi magana za mu fara nuna div wato division inda ake grouping din HTML element using div. Sannan kuma za mu yi magana akan margin da padding, za mu yi magana akan height da width, za mu yi magana akan border. Wayannan kwaya biyar din su ne wasu abu masu mahimmanci da ya kamata mutum in zai yi web design ya gama da HTML ya shiga CSS, su ne abu na farko da ya kamata ya sani bayan ya san selectors, inda da su ake tsara structure ko kuma ake saita komai a jikin website. So ba tare da bata lokaci ba, zan yi alatin bara in yi inspecting page nan nuna yanda in yi bayani akan border. Idan ka bude page muka shiga CSS za mu ga yaya border take. Wannan shi ake kira margin, yanda ya zagaye ya highlighting din nan shine yake nuna margin a website. So me ake cewa margin ko menene margin? Margin shine, bara mu bada misali kamar da gida. Kamar mutum ne ya zo ya sayi fili, idan ya sayi fili yana da makota hagu da dama da baya, ko fili ne za a fitar haka, to abinda ake cewa margin shine kamar ka zo ka yi gidanka, kai katangarka ka zagaye saboda baka so wani ya jonu da jikin gidanka. So domin kada wani ya joni da abin gidanka, sai ka zo misali ka dan sa ko fulawi gaba ɗaya su zagaye gidanka. Margin kamar margin line da ake cewa nan ne starting na ginin ka, nan kuma ka sa wani shinge da zai zagaye. To yawan wannan tsayin shingen ko shingen da ya kewaye gidanka kafin katangar gidan shi ake cewa margin. Misali a website shine yaya abin da ya zage website shine kamar yanzu wannan abin da ya zaga a nan, shi ake cewa margin. The next abu shine border. Me ake cewa border a website? Shine kamar katangar gidanka da ta kewaye gidanka, ita ake cewa border, za ta iyakar gidanka kenan, wannan katangar da ta zagaye. Sai kuma me ake cewa abu na uku bayan border? Sai kuma abin da ake cewa padding. Menene padding? Shine misali kamar a cikin gidanka bayan kayi katanga sai ka ce to baka so gidanka ya rabu da katangar nan gaba ɗaya da ta zagaye, sai a yi gidanka a tsakiya. To tazarar da take tsakanin gidanka da katangar gida da ta zagaye gidanka, so wannan dan space shi ake kira padding. Abinda kuma yi saura a nan shine, a nan gefe da yake nuna shine yake nuna height da width na website ɗinka. Gashi na entirely website ɗinka faɗinsa da kuma tsayinsa shi ake kira height da width. Height shine zaka auna tsayin website ɗinka, width shine faɗin website ɗinka. To yaya ake sanin wayannan abin? Ta yaya ake fitar da su? So shine yanzu abin da za mu shiga mu duba. Shine yanzu abin da na yi inspecting yanzu, na nuna nan ana nan ne margin, sai border, daga border sai padding, daga padding kuma sai content na site din shine height da width din shi yake fitarwa. So wayannan abu biyar din su ne abu masu mahimmanci da ya kamata mutum ya kula da su, saboda su suke baka damar saita website ɗinka. Duk inda kake so kai positioning wani element, ka sa abu a can, ka sa rubutu a nan, ka sa menu a nan, duka sai ka iya sanin me ma'anar wayannan kuma yaya ake amfani da su. Ba tare da bata lokaci ba, za mu koma ciki. Za mu sa boilerplate dinmu. So in na sa boilerplate dina zan sa exclamation mark enter, exclamation mark enter. Ya samu yayin generating boilerplate dina. So a nan domin ranganan tafiya da screen daya suna tafiya, zan yi right click tunda na yi adin wani extension da ake kira, in kai adin din wannan extension din, bara ni nuna shi tunda a can ba mu magana sa ba, shine live preview. In kai adin din wannan extension din live preview zai baka dama ka raba screen ɗinka biyu, ka ringa yin abu at the same time kana ganin me yake faruwa. So na yi adin din live preview. Yanzu in na zo, idan na dawo zan iya raba screen ɗina biyu, sai na ce show preview. So gashi ta anan side din yana nuna mun abin da aikin da zan ringa yi anan. Nan gashi ya nuna ma document, that is wannan kenan title din nan. So I want to change it. Let me say let me call it
bara in kira shi da Hausa ba in sa page, zan rubuta wannan shine page na bashi suna page. Yanzu zan zo cikin body, a lura a cikin body yanzu, a body yanzu na sa yanda ake rubuta shine div kawai, na sa div. So ga opening tag nan da closing tag da div, amma za a ga babu abin da ya appear, ba abin da ya appear, baya nuna komai. Kawai shi div abin da yake yana grouping ne, kuma baya nuna, baya aikin komai sai dai ka ba da class, ka je ka shiga cikin abin nan internal or external style, sannan sai ka zo ka baya da ka faɗa masa abin da kake so yi. Misali, let me take this one and bara in yi amfani da wannan yi class, in ce class is equal to container. Misali in na ce na sa container ta a nan gurin, so zan yi internal css kawai a nan gurin, zan sa style, zan zo zan dau container ta, tunda class ne zan ce dot container, opening curly, sai in fada mai me nake so. Ina so in fitar da kalmar, zan fara da kalmar farko da na ce, dan abin ya fi fita zan yi amfani da border. So na ce border, ga sha bani border. So border a nan gurin tana so ta border ita ce abin da ya zagaya, wato yanzu tunda na ce maka kangararren da kuma kana son abin ka ce maka dan ya sata ka tunan wani ya dana ne ka farawo. So in ka saka border, sorry for this, ya yi cotton ne WhatsApp dina ya shigo ciki. So in ka saka border iri-iri ce. Yanzu kana so ka sa layi kawai ya zagaye maka, layi iri-iri ne. Misali you can use dash, za ka iya using dash, gashi nan a can sama ya bani, gashi nan daga sakawa. So saboda ban sa komai a ciki ba, shi yasa ya yi mun haka. Yanzu misali in na koma cikin div dina, misali na ce hello world, yanzu gashi ya fitar min da wannan shine. Yanzu na koma CSS ga abin da ya yi min irin wannan layin, ga yanda ya fita, ya nuna min border ta. In ka ga dama kuma at the same time border da yawa, duk layin da kake so. In na ga dama in na ce solid ba zai bani dash ba, ga yanda na ce solid line nake so. Wannan shi ake kira border. Border ya nuna maka iyakar wannan div din da kake amfani da shi, ko ya kai div nawa, inda ka sa border zai baka iyakar wannan div din da kake yin amfani da shi. So wannan kenan, wannan shi ake kira border, ya baka border line. So yanzu za mu ga menene, tunda mun ce border, yanzu za mu gwada wani abu. Za mu fara da margin, bara mu ga menene margin. Abinda ake cewa margin shine, shi ma za mu rubuta kalmar margin, ga kalmar, shi ma an ka sa margin sai ka faɗi value ɗin. Yanzu misali zan iya cewa margin 50 px. In na ce margin 50 px kawai, yanzu a kalli yadda ya zama. So abin da yake nufi a nan wajen, gashi ya da tsakiya, ta hannun dama ya ba da 50, ta hannun hagu ya ba da 50, ta sama ya ba da 50, ƙasa kuma shi ma ya ba da 50. To saboda abin iyanan ya tsaya, shi yasa ba za ka gano 50 ɗin ƙasa ba, amma ana ganin 50 ɗin sama, ana gano 50 ɗin hagu, 50 ɗin dama, in ka ce iya margin. So muƙaddara kuma in kana so ka bayar da gefe nasa daban, so yaya yake ɗauka, yake rabawa. Sama kullum shine farko, sai kuma hannun damanka shine na biyu, sai ƙasa shine na uku, sai a hagu shine na hudu. To yaya ake yi a raba? Yanzu ina so kowanne sama in ce yayi yawa, sai in ce sama ina so ya bada 20. So in na sa 20 yanzu a sama, so gashi ya koma, amma gefe ma ya bada 20. So sai in ce gefe 50 nake so. So in na ce mata 50 px, sorry na bar column, semicolon. So in na ce 50, so kaga a hagu da dama ya bada 50, a sama kuma ya bada 20. So wannan duk inda kake so yanzu ya dauki ya raba ma a bibi kenan. Idan kuma uku kake so kai, zan je in ce masa to na uku zan ce masa yanzu
abin nan da nake so, na biyu ya bashi 30, na uku kuma let's say ya bashi 50 px. Px mean fixer, so na ce shi ma ya bashi 50. So tun da ƙasa ne ba a ganin sa, so ina so na hudu kuma an dawo sai in ce ya bada 10 px, 10 px. so kaga wayannan haka ake rabawa at the same time in za ka yi su. To in kana so ka yi su separately kowanne ka bada nasa margin din, so dan a fahimci margin kana sawa margin zai tambaye ka margin top, margin bottom gashi yayi, ko margin right ko left, duk inda kake so. In iya nan kake so ka sawa sai kai selecting kawai. In ta sama nake so kawai ya dan sauko, zan dau margin top sai kawai in ce mata misali 20 px. so gashi na bada 20 yayi kadan, let me see 50 dan ya fitowa a gani. Na ce 50 gashi ya turo shi sama, bai taba hagu ba bai taba dama ba, saboda kawai nayi specifying cewa kawai top nake so. Idan kuma ba top nake so ba, ko in ina so hagu ma ya tare, sai in ci ma dauke shi separately, sai in ce masa margin left. So ina so ya kara min a left, sai in ce shi ma let's say misali 40 px. gashi ya tura min sama kawai da nan gefen. So haka yake in kana neman dama ma, shi ma haka zaka je ka ce masa margin, shi kuma sai ka ce masa margin right. So kana so ya baka na can wajen, shi ma sai ka ce let's say kamar 20 px. gashi ya bada 20 a nan, ya bada 50 a sama, ya bayar. To haka wannan shine abin da ake kira margin. So ba zan cire margin din ba, saboda ina so a gane bambancin margin da padding. So at the same time kuma ina so in bada padding dan a gane me ake nufi da padding, shi yasa na bar margin yana nan, zan sa kuma kalmar padding. So me ake cewa padding shine a kalla za a gani, zan sa padding, let me just say padding 20. a kalli inda hello take, zan ce margin padding 20 px, a ga me zai. So kun gani shine bayanin da ne na ce kamar a gida yanzu layin nan shine iya boda, abin da ya bayar da tazara a sama da gefe shi ake kira margin. Ciki kuma tazarar da ake wayawa in kana so gidanka ya zuwa tsakiya, shi ake kira padding. Wayannan su ake nufi da margin da padding. At the same time sai kuma na yi magana kalmar height da width. So a nan ne shi kuma kalmar zan ce height, shi ma dan da a fahimta. Shi ma padding, I'm sorry, let me go back. Shi ma padding yana da, in ta gefe ɗaya kake so ka bada padding, mai ka ce padding kawai sai ka ce mata padding dash. Misali in ta sama kawai nake so zan ce mata padding top, sai in ce mata 10 px, sai na rufe. So ina so ya bani padding top gashi 10 px, kaga daga sama kawai ya bani. In yayi kaɗan ce padding, misali in ce padding 20, gashi yanda ya bani ta gefe, sai in ce to ai ina so ya motsa ma ta hagu, sai in iya cewa shi ma padding left. Shi ma sai in sa misali 10, za ga yanda zai px. gashi shine a su ai wannan shi ake kira padding. Sai in ce ta ƙasa ma ina so ya karu, sai in ce mata padding bottom, sai in ce shi ma ya bashi 10 px. shine abin da ake nufi. Wannan shi ake kira padding ta ciki kenan. Duk abin da kake so within abu ya motsa ma shi ake kira padding. Outside kuma shine margin. Tsakiya kuma layin da yake ja shi ake kira border. So shi ma border in ina so misali ya dan yi kyau in dan juya shi, zan iya juya in ce mata, border radius. Suna da yawa, kowanne za ka iya taba ka gani. Zan ce mata let's say border radius, zan ce mata misali 50 px. So kalli shape din da ya koma. Idan kana so duka da wannan number za ka ringa saita, kana so in yayi ma, in ya juya da yawa za ka rage ka da shi misali let's say 30 px, mu ga me zai bayar. So in border radius 30 px, let me say 10, mu ga ya zai 10 px. So gashi yanda shape din in yayi maka haka, in bai ba sai ka kara. Nan za ka ringa karawa, zai ringa maka shape din har kana gani in yayi maka haka. So at the same time in kana so ya zama cycle misali, so bara mu introducing kuma another thing shine height
da muka yi magana tsayin kenan, let's say tsayin 200 px. So kaga yadda muka mai da shi, sai mu ce kuma fadin sama sai mu ce shine ake kira width fadi. Yanzu na ƙara tsayin sa sai in ce fadin sa kuma shine width, shi ma zan ce shi ma ina son just 200 px. So ya zama 200 by 200. So in ina so in ce kai wannan bimun ba cycle nake so na koma, can radio zan koma, zan ce mata kawai let's say 100 px. So let me reduce this, dan ya bani cycle, zan mai da wannan 100, zan mai da kuma in ina so ya bani cycle, so I have to get rid of in cire padding. Yanzu abin da yasa ya ki yadda yi, so in ina so kawai zan ce mata bana son padding, kawai ta samu ta yi min cycle. Yanzu na cire padding, dina, zan da wannan 200 by 200 by 200, sai kuma in zo in ce mata shi ma zan mai da shi let's say 200 wara 2000 sorry 200 shigo da radius ne ba shi nake taba ba, sorry 100. Thank you. Yawwa gashi na sa 100 by 100 radius ake taba ba, nan da nake taba ba ina taba margin ɗinsa, ba shi zan taba ba, radius ake canzawa, mai da shi 100. in na mai da shi 100 zai koma cycle. So gashi in kana so layi ya koma cycle, you change it to 100 px. Ga cycle dina yanda yake, ina so cycle dina ya ƙara girma, so wannan tunda kana so cycle ya balancing, so duk sai ka bashi da height da width ɗinsa, sai ya zama shine zai juya ma ya baka cycle. In kana so ka expanding cycle ɗinka, sai height da width ɗinsa ya zama tunda shi cycle ga yanda yake size ɗinsa duka ɗaya ne. So in kana so duk in kai increasing nan ka ƙara nan, ka ƙara nan, ka ƙara nan, haka yake. So wannan shi ake kira border margin padding. So hankali in an zo an fahimci wannan da su zaka koyi yaya za a yi ka ba da size ɗin pejin ka, yaya za a yi ka ba da komai na website, abinda za ka yi shi ma an ka sa shi in ka raba div ɗin kowanne abu kake so ka yi aiki a kansa. Wa'annan su ne basic abu da ake bukata na saita duk wani abu a cikin website, shine ka san border, ka san margin, ka san padding, height da width, kamar yadda yake a nan, kamar yadda muka yi maganar sa anan. Wa'annan su ake so ka sani akan website, ka san ina ne hagu, ina ne dama, ina ne sama, ina ne ƙasa, ina ne height da width. So in ka san wa'annan, ka san ya za ka yi amfani da su. Su ne abin da na yi magana a kai. Su ne ka rike boda kuma kowanne kake so, in dash kake so ka cire solid ka ce mata dash. Tashi yanda ya koma shine kai za a gaya mata wace irin boda kake so, sannan kuma shi dama da sakan nan yana gaya masa ne yaya kake so ya koma, ya kake so ya yi, wani shaf kake so ya baka, me za ka yi. Shine ake amfani da border radius, yanda za ka yi ka gyara gefen da yanda za ka yi abu. Padding kuma muka ce space da za ka bayar a ciki. Margin kuma shine abin da za ka, shine space ɗin da za ka zo ka bayar. Padding say 20 px. So da mu ka ƙara shi padding abin da yake yana expanding ɗinsa ne, ba wai abin da yake ciki yake motsawa ba. Abin da padding yake yi buɗa shi yake yi, amma ba zai taɓa matse margin ba. Margin yana nan a yanda yake, amma padding always yana buɗawa ne, yana saita abu, haka yake tafiya. Shi haka ake yin wani. Yanzu bara in na saving na mai da shi kan browser, za a ga yadda yake. So bara mu bude shi akan browser a ga yadda zai yi. So ga yadda zai fito akan browser, da yake can na sa preview ina, da abin da ka rubuta, da abin da ka sa haka yake tafiya. Wannan shi ake kira padding, margin, height. Idan ka taba nan zai nuna ma nan shi ake kira margin, sannan nan ya nuna ma border, padding,
da kuma height da width. Wayannan su ne abin da ya kamata ka sani. A darasi na gaba abin da za mu shiga, zan ɗauko bootstrap zan koma amfani da shi. Anyway, kafin mu je we touch display insha Allah.